da huwa Muhammad Gadoji dan Bokoyo Deputy gwamnan nan dan Bokoyo karfi ba da bara ba dan Bokoyo nema aka sara ba dan Bokoyo haka dai Allah ya so dan Bokoyo ya kuɗi ko ba sa so dan Bokoyo dan Bokoyo Muhammad Barabuwa dan Bokoyo na Katagu ba dai kudi ba a sanya rigar saki ba dai rabu ba a duba yankin Najeriya ba dai suna ba na ra'ayi bai ga komai ba bai wuce ba ka kama la ilaha illallah ba dai mutum ba fada da aljani sai malam ne ban gani ba ka ƙara ba su mamaki yadda ba su zata ba dan Bokoyo ga waje na mubaraku ba Alhaji mai kiɗan ya zo bai bare ba mai hankali yakan gane batun ba wayan ba lafiya maza kai ka rike su ba su zata ba kaga ɗaukaka rabbi ya baka ba fushi ba Alhaji maza sha ta gaban su su kai ba mun ga arziki rabbi ya baka ba mutum ba saniyar sake ko ta ina ba za a ja ba duniya ta ce dan Bokoyo ba a nan ba a ɗauki zakuna ƙarfi ba ta nan ba zamana duniya daɗi bai kai can ba ka ja mu je kunun dalma ba a sha ba ka bi su addu'a malam ba ta nan ba da kai muke ta alfahari ba gariya ba kana da jari mai tari ba dai kuɗi ba na halluru da udaje ka dan Bokoyo nan fada da aljani ina ribar rabin gani ba ku ƙara yin shiri na mu shirin ba ku gani ba kaga garkuwa kuma ga kai ruwa da shan Allah ka rike kuɗi ka zama mai gidan makacilla ka rike Allah ka zama mai karanta la haula mai fayin allo ka koshi da rubuta la haula ka daɗe da sallah kuma ka rike manzon Allah sannu baba dai zaki mai ado na mamaki kai ka ja su baraki kai kake rabon taki duniya ta dawa sai ana yi mata ke ana cikin taki za mu je garin Bauchi dan a can ake aiki a maza fagen yaki duniya ce malamu sai mu ce makoyan ka ba su mamaki kafa karfan su dama su suke ce a nan ma makoyan akwai girma an kira mazan fama kaiwa da shan Allah kaga mai gonar mota duniyarsa ta saita ta kuna ka saita na dutsen fashin ta ma mai zama da ta kama dan kana da mai baka Alhaji da kuwa Muhammad Gadoji kai kana ta kaunar mu duniyar ta saita makiya ku ja baya ka kaya buhun kaya dan kuwa maza a tsaya za ya ba su mamaki mai shiri da mai karya dan Bokoyo da huwa Muhammad Gadoji dan Bokoyo Deputy gwamnan nan dan Bokoyo karfi ba da bara ba dan Bokoyo nema aka sara ba dan Bokoyo haka dai Allah ya so dan Bokoyo ya kuɗi ko ba sa so dan Bokoyo dan Bokoyo Muhammadu Gadoji ga su dokaji bakan yi zo kashe ya haɗe dukan ruwa zaki kowa Muhammadu Gadoji ga su dokaji masakin ka sun gane hasada ashe taki kowa Muhammadu Gadoji ga su dokaji kaga mai gida kaga ubar rukun maza zaki kowa Muhammadu Gadoji ga su